Mukhtar ne ba ni bane. Sakadan. Sani. Tabbatar mandara, tabbatar mandara, wajen arewa, tabbatar mandara, tabbatar mandara, wajen arewa, jama'ar Bello suna a gaishe ka. Bawang cuma terima gaishe ka. Allah ran gwada kai ma ba za a baka wai ba kenan. An share hawaye zama gidan miji ya sha gaban na iyaye. Ka tuna ba. Daina kuka amarya share hawaye zama gidan miji ya sha gaban na iyaye. Daina kuka amarya share hawaye zama gidan miji ya sha gaban na iyaye. Share hawaye ki amarya me yasa zaki buya ai rana fata gariya ga ki da dangi amarya ya samu ki lallai kan da kici zaki boye da amarya daina kuka amarya share hawaye zama gidan miji ya sha gaban na iyaye. Daina kuka amarya share hawaye zama gidan miji ya sha gaban na iyaye. Daina kuka amarya share hawaye zama gidan miji ya sha gaban na iyaye.